ku tabbata kun tura yaranku makaranta, kun fahimtar da su cewa duk abin da kake da shi ana iya kwace maka, amma abin da ke cikin kanka Allah kaɗai ya san shi, shi kuma kaɗai zai iya kwace shi. Saboda haka ilimi da na gabas da na yamma abin nema ne, ku tabbata kun ba 'ya'yanku halin samun ilimi na gabas da na yamma. Idan ba haka ba, da yarda Allah ya za a yi. Ni na tashi maraya, ban san mahaifina ba, na shekara 9 a makarantar kwana, na shiga soja a ƙasa daga Makurdi sai na je har ƙarshen Najeriya, ba abin da ya taɓa samuna. Allah kaɗai zai iya wannan. Saboda haka ina son ku ƙarfafa imaninku, ku yi iyakar ƙoƙarinku, amana da aka ba ku riƙe da ta iyalinku, kada ku yi wasa da ita, kada ku ci amana. Abin duniya abin banza ne. Saboda haka ku riƙe amana, ku riƙe iyalinku, ku riƙe jama'ar da aka sa a ƙarƙashinku, ku kuma ku bi jama'a da gaskiya. Kamar yadda na ce, ni ba ni da wani bayanin da ya fi in gaya muku kaɗan daga halin da na shiga ciki. Na shekara 80, na yi aikin soja, na zo na yi aikin ofis ɗin, na shiga siyasa, na nemi in shiga shugaban ƙasa sau 3, na je shari'a, na zo na gaya ma jama'a, na ce to sau 3 kenan ina neman shugaban ƙasa, sau 3 ana kwacewa, wai ina so a ji tausayi na, sai aka min dariya. Na ce Allah na nan, Allah sai ya aiko da hikima ta katin zaɓe. Masu yin ƙarya su zo su ce za su kawo ƙuri'a 1000, ba su iya kawo ko ɗaya sai tasu kawai. PVC, Permanent Voters Card. Saboda haka alhamdulillah.